tsallake Kano na tsallake Abuja in wuce Zamfara. Wai ban bayar da zan bata ba sai na aje garin Sokoto ba. Tarbiyya ce ta gina ni a cikin ta kullum nake ne, kuma ni mawaƙi nake ne. Yanzu gashi son wanda zai sanya ni a damuwa. Ban zo da ƙarya ba kuma ban zo da wasa ba, amma idan kika yi doma ƙauna ta zama da baibaye. Haka ƙauna take zama a zuciya, ruhi na ƙaiƙai. Wanda rabi yake nufi kun yi soyayya to za ku yi. Laifin ta ku bar gani zuciyar ta nai mata so na gaskiya. Mulkairi ne ke nake so, darajar ki ne ita nake so, amma akwai wanda bai so. Manufarsa shi ba ya san a saka ki a damuwa. Ban zo da ƙarya ba kuma ban zo da wasa ba, na san yana nufin kare haƙƙin naki yana da kyau. Wataƙila akwai mutum mai mutunci wanda ya fi ni kyau. Inda haka ta kasance ki yarda ki bi shi yana da kyau. Laifinsa mu bar gani tunda shi ne wanda ya fi mu san gaskiya. Yasa nake son ki umme, nutsuwar kina sa na kaime, ladabi da kyawun kalame. Auren ki in za a bani na dace a rayuwa. Mulla khairana mai sanya ya rayuwa. Ya dan uwa ka saurara zance na ne zan maka. Inda kai izgilanci akan wata to za a yi maka. Ka rike gaskiya rayuwa to dole ta kai maka. Labari tambayo in halina ya ka bani kan gaskiya. Ya yan uwa na ku lura, mace in kana son ka aura, mai hali na kyau za ka wara. Kamar irin ummatawa hayar da ke nufi. Ban zo da ƙarya ba kuma ban zo da cuta ba. Inda yana so tsakanin mu na san zaki lamani. Ina ke ko an raba wata rana a zaki tuna da ni. In kuma an bani ke min ya aure kin zama magani. Zuciyata ta gani ta ji ta yarje miki zalla.